Barista Kamal, a matsayinka na shugaban matasan yakin neman zaɓe na ƙaramar hukumar Gabasawa, wanne tanadi aka yi wa matasa domin ganin ranar zaɓe an fito an zaɓi wannan jam'iyya tamu ta NNPP mai alamar kayan daɗi, wanne tanadi aka yi wa matasa? Alhamdulillahi ala kulli halin. Na kuma yi farin ciki kwarai da gaske a lokacin da na tsinci kaina a matsayin shugaban matasa na ƙaramar hukumar Gabasawa na yakin neman zaɓen 'yan takarkarinmu da muke da su a jam'iyyar NNPP. So gaskiya akwai tare-tare da yawa wanda muna nan kuma muna yin wasu kuma mun riga Allah da mun gama kammala su za mu fito da su akan wannan yakin neman zaɓen namu don ganin jam'iyyar mu ta NNPP ta samu nasara tun daga sama har ƙasa, tun daga kan 'yan takarkarinmu na majalisar jihar na tarayya zuwa na gwamnanmu da ɗan sanatanmu na shugaban ƙasa. In Allah ya yarda akwai abubuwan da muke tanadi wa matasa. In Allah da idan muka fito da wannan abubuwan, wannan jam'iyya mai mulki wacce take gudanar da mulki irin na zalunci wanda kuma kowanne matashi ba ma sai an faɗa masa cewa ga jam'iyyar da zai zaɓa ba. A yanzu a wannan lokacin a yadda muke ciki kuma kowanne matashi mai kishin kansa, musamman ma matasanmu na wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Gabasawa. Idan aka ce yau tun da aka kafa wannan mulki na wannan bakar jam'iyyar, babu wani abu da za a ce ga matashi zai zo nuna cewa zai yi alfahari da shi kan cewa ya samu. Kuma wannan jam'iyya dama ta mu ta NNPP jam'iyya ce gabaki ɗaya ta matasa. In kai duba da 'yan takarkarin namu ma gabaki ɗaya da aka zuba, kawai matasa ne tsantsansu masu jini a jika, wanda ina tabbatar muku matasa idan Allah ya sa suka kai gaci aka yi nasara, za a yi mulki ne kawai wanda iya tsantsan matasa masu son kishin ci gaban al'umma. Kuma in Allah ya da wannan abu zai ba da ma'ana kwarai da gaske in aka zaɓi wannan jam'iyya ta mu ta NNPP, domin matasa mu dama su ne a gaban kuma su ne a gaban jam'iyya. Alhamdulillah. To Barista Kamal Ma'aruf kawo Gabasawa, shugaban matasa na yakin neman zaben karamar hukumar Gabasawa jam'iyyar NNPP, wanne irin kudire-kudire kuke da su da za ku yi wa matasa musamman na karamar hukumar Gabasawa domin ganin idan aka kai gaci a wannan tafiya tamu ta NNPP mai alamar kayan marmari, wanne irin kudire-kudire kuke da su akan matasa? So alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya taka kwarai da gaske. Matasan mu na karamar hukumar Gabasawa, kamar yadda kowa ya sani, muka sani, suka sani, tunda aka ce matasa duk gabaki ɗaya mu ne matasa. Cewa tun daga lokacin da aka kafa dimokuraɗiyya har zuwa wannan lokacin, babu wata gwamnati da aka kafa a karamar hukumar nan tamu ta Gabasawa local government wacce aka ce an yi tafiya da matasa. To wannan zuwa yanzu jam'iyyar NNPP jam'iyya mai adalci, jam'iyyar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jam'iyyar da ta fito da abubuwa wanda za ta kawo ci gaba, canja karamar hukumar Gabasawa, Najeriya ma ta koma sabuwa, har da Kano da kuma karamar hukumar Gabasawa su koma sabbi. Akwai kudure-kudure wanda suke cikin wannan jam'iyya mai tarin yawa. Idan muka yi duba ga jagoran wannan tafiya da Rabi'u Musa Kwankwaso, irin abubuwan da ya zo da su a baya ko a iyakansu muka dora, to za ka ga cewa an Allah yadda za a samu ci gaba kwarai da gaske. Za mu tsaya mu kula kwarai da gaske wajen inganta asibitocinmu, ma'ana bangaren lafiya, a zamanto cewa an samu ingantacciyar lafiya a karamar hukumar Gabasawa, wanda idan kai duba yanzu asibitocinmu na karamar hukumar Gabasawa, wasu asibitin ma an ka shiga wallahi sai kai kuka. Za ka ga cewa beraye ne da gafiyoyi kawai a cikin silikan sun mutu, babu gado. In an yi ruwa wani lokacin za ka ga cewa asibitin fal yake cika da ruwa, babu ingantacciyar lafiya a karamar hukumar nan tazo. Idan muka yi duba ga irin makarantunmu musamman ma na firamare, akwai garin idan ka je ma firamaren garin babu wajen da za a zauna a koyar da ɗaliban, babu makaranta, babu kaga ta ɗalibi zai ya samu ingantaccen ilimi, babu ajin da zai zauna a ɗauki ilimi, babu ingantaccen ilimi. Sannan malaman za ka ga cewa wasu ma daga cikin malamai ka samu makaranta guda wacce take ɗauke da ɗalibai akalla sun kai 500, amma sai ka samu cewa malamai ba su uku ba a ciki wanda za su koyar musu, ko kuma 4. To kaga yana ilimi ya inganta. To in Allah ya yarda, idan kuma misali idan kuma aka dawo kan harka ta wutan NEPA kanta, a yanzu wannan magana da nake maka, a karamar hukumar Gabasawa ba mu da wata tsayayyen NEPA wacce za a ce ta tsaya yau shekara kusan 5 kenan ko 7. Wutan NEPA gabaki ɗaya a karamar hukumar Gabasawa babu ita. Hanyoyinmu abun kunya wallahi, kwanaki da aka fito da wata mata daga lungun nan, za kuma ga hanya ce ta masu madafan iko a wannan gwamnatin, amma a hanya kafin a iso ma zuwa kan asibitin mata ta rasu
saboda ba mu da ingantaccen hanyoyi. To saboda haka mu idan Allah ba mu wannan gwamnatin, sannan kuma matasan mu na karamar hukumar Gabasawa, za ga cewa mutane da yawa an gama karatu amma babu ayyukan yi an basu a ƙasa. To mun Allah yadda in Allah ba mu wannan gwamnatin, in Allah yadda za mu kawo canji, amma ba canji irin nasu ba. Za mu yi sabuwar Gabasawa, duba da yanayin yadda 'yan takarkarin matasa ne masu jini a jika, wanda su ma mun zubo su domin su canja mana Gabasawa ta zamanto sabuwa. To in Allah yadda za mu samu wa matasa aikin yi wanda za a yi alfahari da karamar hukumar Gabasawa. Sannan za mu yi kokari mu ga cewa mun inganta asibitotukan mu domin an samu ingantaccen lafiya. Za mu yi kokari mu ga cewa an inganta makarantun mu domin cewa an samu cikakken ilimi wanda 'ya'yanmu za su amfana da ƙanninmu da kuma abokanmu da 'yan uwanmu, tunda magana ake ta matasa. Za kuma mu kokari mu ga cewa mun inganta hanyoyinmu domin samun ci gaban karamar hukumar Gabasawa gabaki daya. To ina tunanin Allah ya bamu nasara, muka tsaya muka duba kan wannan, sannan kuma sai mu duba mu ga abubuwan da suka rage sai mu dora da kansu. Na gode da wannan tambaya ta kwarai da gaske. Kafar ka kafar mu, Madugu, kafar ka kafar mu, Madugu. kafar ka kafar mu.